Ina san ki arena ni da san ki na ka kwana samsam bana miki ƙaryake da ke alƙawari. Ina san ki arena ni da san ki na ka kwana samsam bana miki ƙaryake da ke alƙawari. Aha, al'ummar Filinge da kewaye ranar da muke jira ta zo kamar yadda muka sani kuma muka saba. Muna shirya muku wasanni a kowace shekara. Ku sani wannan shekarar mun daura ɗaurarriyar ɗamara da shirin zuwa muku da sabon salon wasa fiye da yadda kuka sani a kowace shekara. A don haka muna sanar da masoya mata da maza kar ku sake a baku labari. A don haka ku hanzarta ku garzayo zuwa wajen wannan gagarumar wasa da muke shiryawa nan cikin garin Filinge a babban filin wasa MGC Filinge, wato wanda za a yi 21 Disamba. Muna ɗauke da hazaƙan mawaƙa fasihai masu jajircewa wajen faranta masoya rai kamar haka. A Yamai muna da Basho Ashoki, Jamila S Bori, a Filinge Aminu Yaro Inja, tare da Lamina M Sharif, a Doso Isa M Kebo, tare da Lasan M Doso, akwai Labaran M Sharif Abala, tare da Sinafirki. Kar ku manta al'umma, muna sanar da ku wannan gagarumar wasa za a yi ta 31 ga watan Disamba. A babban filin wasa MGC Filinge za a somu wannan gagarumar wasa da misalin karfe 8 na dare. Kuɗin shiga wannan wuri dan uwa ki tanaje su dan more ma idanuwa da rana. Wasan kacal maza garzayo a ranar. Kar ka saki a baka labari sai kun zo. Ina san ki arena ni da san ki na ka kwana samsam bana miki ƙaryake da ke alƙawari.